tsakanin mutane da baba mu yi magaji wannan rayuwa yarinya ba rayuwa ka sawara ka yi abu mai sau ka yi abu mai sau ba wannan duniya ya zama abun tsoro talaka yana sa wuya kai kana da kudi za ka rufe masara za ka rufe shinkafa za ka rufe dawa wannan mugunta ne a ko ba mugunta ba mugunta ne Allah ka samu dace o Allah ka mai da kowa gida ne o sai dai zafi o muna godiya lokaci ne da zan kirawo mai gayya mai aiki a wannan bangare wanda in ana maganan Kannywood to an kai akta kuma shugaba na hukumar kula da fina-finai da haɗi da jihar Kano wato Alhaji Abba